balale ango da amarya, auren ku yanzu dai an daura babu sanya. Hassan Suya mijin Asma'u ya daɗa aure, Fatima ce amarya ta samu murna. Lale maraba lale ango da amarya, auren ku yanzu dai an daura babu sanya. Hassan Suya mijin Asma'u ya daɗa aure, Fatima ce amarya ta samu murna. Bara na sanya sunan Allah kalikina, sarkin da shi ya kage halitta. Anya aure sarkin dare da rana Allah mahalicci, ka taimake ni in rero ta. Anya aure wakar da zane rero Allah dan yi sarda hayar da wanda na yi wa jita. Anya aure sannan kasa ta zaga garinmu ko ina kaf kowa ya dinga saurarenta. Anya aure bijahi Mustapha dan Abdu, wanda sunnarsa ce a yau Hassan zai raya dan Amina. Lale maraba lale ango da amarya, auren ku yanzu dai an daura babu sanya. Hassan Suya mijin Asma'u ya daɗa aure, Fatima ce amarya ta samu murna. Ya rabbana kalin ka salati gumma aiki rasulu wanda babu kamar sa. Anya aure wa alihi asa sahabansa sun yi fama a ko'ina suna hidimarsa. Anya aure salatin asa matansa su Khadija ta ya rabbana asa ƴaƴansa. Anya aure sannan in ce asa Zara'u yar ma'aiki Batulu kun ji tsoka tasa. Anya aure ya rabbana asa har ango da amarya da niyya wanda ke masu waka kalikina. To sallama nake yi ango da amarya, Hassan Suya inai maka barka. Anya aure Allahu ya nufa ka kai wani mataki da ɗaiɗayan mu ne suka taka. Anya aure su Allah ko sun auren ka faɗa masu yau ba su kai irin matsayinka. Anya aure domin su mata ɗai ce kai ko kai biyu, wane ɗayan su ma ya tare ka. Anya aure Allahu ne yake bayan ka, ja mu je dai Allah ya ƙara yi maka buɗi mai gidana. Lale maraba lale ango da amarya, auren ku yanzu dai an daura babu sanya. Hassan Suya mijin Asma'u ya daɗa aure, Fatima ce amarya ta samu murna. Uwar gida ina Asma'u zo ki ji ni yabon kini da shi zan fara. Anya aure Fatima sai ki gafarce ni dan ko wannan wakar domin ki ne na tsara. Anya aure antin ki ce na so zan koda da izini na ki dan ko na ji ba ki gadara. Anya aure maman Maryam ina gaishe ki uwar gida ga san wadda na ji ba ta fitsara. Anya aure maman Maryam ki sha kurminki dan ko baban Maryam ya ce da ni in yabe ki a waka na. Amarya Fatima barka da arziki don kuwa ki shigo gidan albarka. Anya aure domin mijin kina da mutunci, shi Hassan walla bayan ma barin ki koka. Anya aure sannan Hassan yana kaunar ki, za ya kare dukan haƙin ki ba na shakka. Anya aure sannan matarsa na da mutunci, Asma'u matarsa ba ta sa ki koka. Anya aure Fatima zara saki jikinki, a gida na san karki nuna ɗarko shakka. Ji amarya lale maraba lale ango da amarya, auren ku yanzu dai an daura babu
shine ya kai ki wakar ranar murna. An yi aure ranar bikin kuce ba shakka, shi yasa naga duk yan uwa suna taya murna. An yi aure burin dukan ɗiya ta halali, bai wucewa a ce gidan mijinta ta zauna. An yi aure dukan ɗiyar da ta sama sam matsayi namiji, to ku zo mu yi mata murna. An yi aure Fatima wallake kin dace, Allah ya ba ku zaman lafiya kalau a gidanku yan uwana. Hassan shawara zan baka, duk da na san halinka babu ɗaya na suka. An yi aure zan suwa ce ka sauke haƙƙi wanda Allah Ubangiji ya ɗora kanka. An yi aure da ci da sha da masu tarar Fatima har a Sama'u yau yana auyanka. An yi aure kai har kula da duk iliminsu duka ya bar su umma abana a gare ka. An yi aure Hassan ina taya ka da a'i, Allah hore abin ɗawainiyar matanka mai gidana. Lale maraba lale ango da amarya, auren ku yanzu dai an daura babu sanya. Hassan Suya mijin Asma'u ya daɗa aure, Fatima ce amarya ta samu murna. Ga shawara ga mata na Hassan Fatima har Asma'u sai ku saurare ni. An yi aure Fatima ke amarya ta ce ke ko Asma'u uwar gida ina kin ji ni. An yi aure shi lamari na aure tilas dole ne a yi hankuri cikinsa ku ji ni. An yi aure junan ku yi wa adalci, kada ɗaya ta cutar da ɗaya in kun ji ni. An yi aure Fati abokiya ta zama ce, kin ji Asma'u ku haɗa kanku a gida naku yan uwana. Ashe akwai masoya da yawa, dole ne ni KWAMANCY yau fa in gaishe su. An yi aure dukan suna ji sun taya murna, kuma sun zo sun tofa addu'ar bakinsu. An yi aure kamar irin iyayen ango da amarya, KWAMANCY dole in gaishe su. An yi aure baban Musayya mai nama, baba Sanusi ai dole ni fa in gaishe su. An yi aure baban Nuhu ba da kuwa, baba Habu soja dukkanin kuna gaishe ku. An yi aure lale maraba lale ango da amarya, auren ku yanzu dai an daura babu sanya. Hassan Suya mijin Asma'u ya daɗa aure, Fatima ce amarya ta samu murna. Baban mu eskara gaishe ka, sannan in sanyo da ke sannu maman ango. An yi aure maman mu Allah ja kwananki, mama Basira a gaida ke ya maman ango. An yi aure maman mu kullu na gaishe ki, mama Irman da gaisuwa nake a gare ki. An yi aure sannan sa iyayen Fatima amarya, yau dole ne bayan gaishe su. An yi aure baban mu Ahmad gaishe ka. An yi aure baban mu Allah ja kwananka. An yi aure Allah ya kauda duk makiyanka. An yi aure Malam Bala ina gaishe ka. An yi aure Malam Abu na sa sunanka. An yi aure baban mu dan dije gaishe ka. An yi aure ashe gare ni ya zama wajib saka baban mu Murtala ina gaishe ka. An yi aure maman Amar yana gaishe ki, sannu maman mu na dole in gaishe ki. An yi aure sannan da mama Inno nasa, mama Ladi maman mu yar Kambar gaishe ki. An yi aure mama Bari da mama Luba, mama Zainab, mama Sharifa na gaishe ki. An yi aure Allah ya ja daren mamar mu, mama Irka ya gaisuwa nake a gare ki.
ayya aure. Barayin sayayen ango sun yi fama, ai dole ne fa in gaishe su ayya aure. Kai har da Audu Ali yana sa sannu mai nama, dole ne fa in gaishe ka ayya aure. Kabiru mai nama gaishe ka, da Imrana in kabu na bayan ka ayya aure. Lalladi mai nama gaishe ka, har da Shehu mai nama gaisuwa na mika ayya aure. Bala mai gawai na gaida, kakannin ango ina gaishe ku ayya aure. Baba Garba na gaishe ka, sannu mai nama gaisuwa nake a gare ka ayya aure. Baban mu Ɗanbala na gaida ayya aure. Kai ma yau ina gaishe ka ayya aure. Kakar mu Fati na gaishe ki, kakar mu ta Dodo dole ne fa in gaishe ki ayya aure. Sannan in gaida ogannin mu, sannu oga yalo a yau ina gaishe ka ayya aure. Audu mai nama gaishe ka ayya aure. Ogan mu sannu dan wanzami ayya aure. Sannan in gaida oga Kebi ayya aure. Ogan mu Musa na gaishe ka, masu gida na san su dole in gaishe ku ayya aure. Ina su anti na gaishe ku, antin amarya kwamansu dole in sanyo ku ayya aure. Anti Halima na gaishe ki, anti Rukayya, anti Khadija na sanyo ki ayya aure. Anti Maryam ina gaishe ki, har da antin Murakiya na sa sunanki ayya aure. Kannan amarya na gaishe ku ayya aure. Kai har da kuwa kannan ango ayya aure. Ina kane Suleiman Bullet, har da bulan Munaziru ina gaishe ka ayya aure. Sannan in gaida Shalla Masta, har da Salisu mai nama ina gaishe ka ayya aure. Kannan amarya na gaishe ku, umma har Aisha dole ne fa in gaishe ku ayya aure. Naziru dole in gaishe ka ayya aure. Sabina har da Jummai nasa ayya aure. Sannan in sa abokan ango kamar su Kasim Musike ni ina gaishe ka ayya aure. Harisu alkali Ikiru na gaida kaiya, guza na Momi Gombe na sanya ayya aure. Kai har da Sani Madugu nasa ayya aure. Da Lukman nasa sunansa ayya aure. Ina su Idris mai caji, sannan da baban gida mai caji ina gaishe ka ayya aure. A gaida kai ya mai caji, sannu Mika'il dole ne na sa sunanka ayya aure. Siraji Yahuna gaishe ka, har da Tahiru mai nama ina gaishe ka ayya aure. Har ma na sirri soja na sanya ayya aure. Dan kwanni dole in gaishe ka, sannan in kulle da safiyar mu mai shinkafa ayya aure. Lale maraba lale ango da amarya, auren ku yanzu dai an daura babu sanya. Hassan Suya mijin Asma'u ya daɗa aure, Fatima ce amarya ta samu murna. Lale maraba lale ango